ni'imomin da Allah yayi maka ka rika koye su yafi maka akan ka rinka bayyana su musamman irin waɗanda ake iya hasada akan su Allah yana so a nuna ni'ima wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith amma ka nuna wa wanda zai maka kyakkyawar fata amma duk wanda ka san in ka fada zai ji kyashi zai ji haushi kawai sai ka ce ku gani in hutu bi gaizikum a ba a haka shi yasa yace musu kar ku yi abin da zai sa mutane su gani saboda za su iya cutar da ku da idan su ana fahimta shi yasa muke jan hankalin mutane ka samu wani abinka na alkhairi na arziki ka gaya wa mutanen da suke son ka wanda za su faɗi alkhairi amma ba wa kowa da kowa ba don wani in ya gani zai ji kyashi zai ji hasada wannan abin yana iya tasiri akan abin da ka samu ana fahimta ko shi yasa na ja muku kunne akan in za ku yi aure ku zo ku yi pre-wedding pictures da kai da matar ta je ta shashshafa wasu abubuwa an daddabari fuskarta an zo an manna ka da kai da ita an sa kun yi haka ga tsiraici wani in ya gani kalmar da zai faɗa tana iya tasiri a kanka a yanzu ko a gaba ba kowa da in ya gani zai faɗi alheri ba ko da ma a ce ta yi sutura mai kyau to ballantana abubuwan da yake ciki da yawa waɗanda suka saba ba shari'a don haka ka rinka kiyayewa ba kowane abu ba ne don abin farin ciki za ka gaya wa kowa a'a ka gaya wa wanda zai faɗi alheri